Turka shi babban malamin addinin musuluncin nan wanda aka fi sani suna Dr. Idris Dutsen Tanshi ɗan garin Bauchi ya yi zazzafan raddi zuwa ga Aisha Binani 'yan neman takarar gwamna a cikin jihar ta Adamawa. Tun a baya kun san malamin ya caccaki takarar Aisha Binanin a baya sosai da sosai, yanzu kuma da aka riga aka ce an bawa Fintiri shine ci zaɓe a cikin jihar ta Adamawa, ya yi zazzafan tsokacin da ya kamata a ce kowa ya tsaya saurari wannan bidiyo. Ka tsaya kalli wannan bidiyo har ƙarshe za ka ji wannan zazzafan tsokaci da malamin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tattare da wannan takara wata aka fi sani suna Aisha Binani. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Dalar Arewa TV. To da Allah, indai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Dalar Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mu sauraro ka karkade kunnen ka sanan ka gyara zama domin jin tsokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi a tattare da yar takarar gwamnan cikin jihar ta Adamawa Aisha Binani, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi bayani dalla ya ce nakasi ne faduwar Fintiri a cikin jihar ta Adamawa. Aisha Binani ce ta yi nasara saboda faduwar musulunci ce, idan aka ce shine ita ce nan ta yi nasara akan Fintiri a cikin jihar ta Adamawa, inda kuma a lokacin da aka samu wani dan tangarda aka ce Aisha Binani ce ta lashe zaben cikin jihar ta Adamawa. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi raddi akan cewa an cuce su mutanen Bauchi a cikin jihar ta Adamawa, inda kuma a baya aka kara cewa zaben cikin jihar ta Adamawa inconclusive sai INEC sun tsaya sun duba wannan zabe. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kara yin martani na murna da jin daɗi a tattare da hakan. Sai yanzu kuma da aka ɗauki zaɓe aka mika wa Ahmadu Fintiri, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce sun ji daɗi kuma sannan addinin musulunci ya yi nasara a cikin jihar ta Adamawa, inda kuma mulkin mace ba karamin nakasu bane ba a cikin jihar ta Adamawan. Shi yasa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce tabbas ba zai bari ba sai magana dalla ta tare da wannan mata mai neman takarar gwamna a cikin jihar ta Adamawa Aisha Binani. Duk da dai an riga an yi tarna da Aisha Binani kafin a kare ita a cikin jihar ta Adamawa, amma kuma Aisha Binani ta je kasa wanwar yanzu a cikin jihar ta Adamawa. To mai sauraro, mai ra'ayinka ta tare da wannan bidiyo da maka ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonninku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun daura muku bidiyon mu ba baka kautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Dalar Arewa TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimurin kasancewa da mu da kuke yi a cikin zafafa sababbin bidiyoyin da muka saba muku kullun a cikin wannan tashar tamu mai albarka tattare da inganci.